Shin ko menene dalilin da ya sa ƙasar Nijar take ƙoƙarin ci gaba da alaƙa da ƙasar Najeriya? To mai sauraro ku biyo mu a cikin wannan shiri inda za ku ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa inda za ka ringa samun saƙonan mu cikin sauƙi da zarar mun ɗaura shi a manhajar mu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka yi muku matashiya a farkon wannan bidiyo namu muke magana wato game da ƙasar Najeriya da take zawarcin ƙasar Nijar domin ƙara ci gaba da ƙulla al'amari mai kyau kuma mai girma wato a tsakanin ƙasashen guda biyu wanda yakan kawo ci gaba ne dama koyaushe abin da ake fata kenan ake buƙata wannan ci gaban. To kuma sai wasu abubuwa suka zo marasu daɗi suka shiga a tsakani wanda ya haifar da wasu matsaloli wanda kuma yanzu ita ƙasar Najeriya take ƙara gane tabbas ta yi kuskure kuma take so ta gyara wannan kuskuren nata da ta yi don ci gaba da gudanar da al'amari mai kyau a tsakanin ƙasashe guda biyun. Yanzu na san mai sauraro ya san cewa ƙasar Nijar akwai wani yunƙuri da ta yi wanda ta sa haraji wato tax. Dukkan wanda zai shiga ƙasan indai da fasfo ne na ECOWAS ɗinnan to akwai wasu kuɗi sai ya biya kuma akwai wani kati shi ma da sai ya yi wanda zai nuna alamar cewa ya biya wannan haraji. To da ko babu shi a tsakani duk da yin hakan ba laifi ba ne amma yin hakan yana ɗaya daga cikin samun matsala da tangarɗa da ƙasar Nijar ta yi da ita maƙwabciyar ƙasar nata Najeriya. To yanzu dai fatan da muke da kuma murna da muke yi da shi wannan shugaba na ƙasar Najeriya ya gane cewa ya tafka babban kuskure kuma yana ƙoƙarin ya gyara wannan kuskure nashi da ya yi don su waɗannan ƙasashe guda biyu su ci gaba da mu'amala mai kyau yanda ya dace kuma ya zamanta a ce an daina tsangwaman juna a tsakani wannan ya ji haushin wannan, wannan ya ji haushin wannan. Saboda babu wata ƙasa da take iya ci gaba ita kaɗai. Dukkan wanda kuka ga ya ci gaba to ku bibiye bayan shi za ku ga akwai support wato akwai wasu mutanen da suke zagaye da shi ko kuma akwai wasu a ƙasan shi ko a saman shi. Shi kaɗai ne zai baka nasarar samun ci gaba a rayuwa. Muddin ka ce wai kai za ka yi rayuwa kai kaɗai ba zai yiwu maka ba. Allah shi kaɗai ne yake shi kaɗai amma dukkanmu sai da ya haɗa mana kishiya, ya haɗa mana 'yan uwa waɗanda za su iya taimakon mu saboda ya san cewa mu ba za mu iya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin irin wannan abubuwa da suke ta faruwa kuma muna maraba da wannan zawarci da ƙasar Najeriya take ma ƙasar Nijar don ganin ƙasar Nijar ɗin ta ci gaba. Muna fatan haka saboda a koyaushe mu ci gaba muke fata. Ƙasar Nijar ɗin ta ci gaba ita ma ƙasar Najeriya ta ci gaba. Duka muna masu fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.